wannan katafaren foundation da aka kafa kaso kamu da amfanuwar al'ummar jihar Katsina. Wato Gwagwara Foundation. Dan su suka bada jari na kuɗi da kayan sana'o'i ga mata. Dan dogaro da kawunan su. A bangaren ilimi ma ba su yi ƙasa a gwiwa ba. Sun ɗau nauyin yi ma yara 'yan sakandare extra lesson da kuma saya masu jam fam kyauta. Turka shi mu ma 'yan gaba da sakandare ba a bar mu a baya ba. Dan kuwa an ɗauki nauyin koya musu ilimin kwamfuta kyauta don su tafi kafaɗa da zamani. Haka kuma sun tallafawa gajiyayyu da abinci a cikin watan alfarma wato Ramadana. Sun kuma rage taguman 'yan uwanmu 'yan gudun hijira da ibtila'in rashin tsaro ya ritsa da su. Waɗanda suka zo daga ƙananan hukumomi tara an raba musu kayan abinci kyauta. Gwagwara Foundation. Sun kuma ɗau nauyin aikin tiyata da raba magani ga marasa lafiya kyauta. Lallai mu Katsinawan Dukku. Ya zama dole mu jinjina tare da yin addu'a Allah ya haɓaka wannan foundation mai albarka. Wato Gwagwara Foundation. Jinjina ga ɗan amanar dallatin Katsina. DG Nasmeden wato Dr. Dukku Umar Radda. Kan irin yadda yake tausayawa marayu da gajiyayyu ya zuwa masu bukata ta musamman. Don kuwa yana waɗannan ayyuka ne domin taya mai girma gwamnan jihar Katsina sauke nauyin da Allah ya ɗaura masa. Jinjina ga harzikin ciyama. Na Gwagwara Foundation Katsina State Chapter. Alhaji Kabir Usman Amoga. Jinjina ta musamman ga coordinatocin Gwagwara Foundation a sassa daban-daban a faɗin jihar Katsina. Wannan sako ne daga matasa masu son ci gaban jihar Katsina. Da kuma Gwagwara Foundation. Jinjinar girma Gwagwara Foundation. Katsinawa min yaba da ku Allah san barka.